Auta MG boy. Na shiga so. To da ka shiga so, me ka gani? Zurfi kamar rijiya. Me ya haɗa ku da Tumba Gwaska? Soyayya ce ta haɗa mu. Ai kuwa za a raba ku. Su makiya ba za su raba ba. To kuma idan ta rabu da kai fa? Rashin ki zai sa in dinga jinjuwa. Tumba Gwaska, ina son ki kyale Auta MG boy. Ni a san ina karki kula shi. Da ya so ka so shi ya fi. Kina ganin ba matsala? Ni a gani na babu laifi. Kin sa na ƙara ƙaunar ki. Kai zan kai wa ahalina. Allah ko? A kanki zan iya sara. Ni ma kanka ina iya sara. Wani irin riko kika yi wa soyayya ta? Ma rike soyayya da ƙarfi kai nake so. Sarki Alinu, ka ji labarin soyayyar mu kuwa? Ba a shishige wa mace har asibar da kai a wurinta.